أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة السلام عليكم yau ga shi ubangiji Allah ya tara mu a nan wurin bisa ga mu zo mai addu'a wannan dan uwan namu aminin namu wanda ubangiji Allah ya ma shahada da a cewa muna fatan ubangiji Allah ya karɓe shi Allah ya mishi ba kuma duk wanda suka zarka nan wurin ubangiji Allah ba su ladan zakkuwa ko muna fatan ubangiji Allah ne da kwa gidan shi abinda za mu cewa wannan kishin gilla da aka yi wannan dan uwan namu ba mu da ke gobara ba mu da ke 'yan ƙasar Nijar ba duka inda ɗan adam yake inda kan musulmi yake ya yi Allah wadai ya tir da wannan ta'addaɗi ne da aka yi ubangiji Allah dai ba azzalimi ba ne mun san kaya na suka ɗauke da su alhamdulillah za mu kira ga duka gobara na duniya gaba ɗaya in roƙe su don Allah don Allah wannan abu bai da daɗi mun san ciwon da ke akwai gare shi amma su bar komai wajen ubangiji ka a zo a yi irin wannan abu wanda ake cewa ramuwar gayya a'a mu jikokin ba jangwarzo mu mayaka ne ba 'yan ta'adda ba ne ba mu gadi ta'adda ba mu gadi ta'addanci ba amma mu mayaka ne shi ne ake cewa gobur ko yaƙi wanda suka gadi ta'adda to mun san ko da ina suka gade ta ta ya kawai haggar ta zo da su ina umfanin ta'addanci mu na zaman girma da arziki muke gwamnatin mu kullum sahi da barci ana addu'a ubangiji Allah kawo da kwanciyar hankali babu wata wariya babu wani ta'addanci Allah shi ka badawa amma wanda suka bada suka ɗauki wannan ta'addanci sana'a ba za mu tsine musu albarka ba amma za mu ci ubangiji Allah shirya su in kuma ba su shiruwa ya ubangiji Allah ka san wanda za ka yi da su amma ina roƙo ina neman duk bagubiri duk wanda abun nan ya mishi zahi ko ko wasu ƴan uwanmu na jini ko ko ƴan uwanmu na wasa mun san rayukansu ya ɓace amma su mu Allah ba a zalim bane mun tabbatar da koyo ko gobe kai ko a kiyama wallahi wannan mutane ba za su kai labari ba mun san aikin mu jikokin ba jangarzu ne mu ba wannan suke kira wai hausawa kamar ne maguzawa ba a'a mu ba maguzawa ne mu musulmi ne ina gani kakana sunan shi Ibrahim ni suna na Abdulrahman ubana sunan shi Salihu kakana sunan shi Ibrahim mai sunan shi Yakuba har a zo ga tun sabon kenan babu cikin wannan sansala da na baku inda ada sunan wani magushi a nan amma mu musulmi alhamdulillah mun iya yaki amma mun iya ta'addanci wanda kakannin suka koya musu ta'addanci to ga su ga ubangiji Allah muna hata ubangiji Allah wannan ba Allah ta mishi gafara ba mu nema a zo a ce a yi ramar gayya a'a mu bar mu Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito yan uwa musulmi na yi karo da wannan bidiyo ana ta yada shi. So na farko dai ban san wannan sarkin ina bane. So amma dai a takaice maganganu da yake yi da dama za ka ga kusan kamar shagobe ne. Domin ba Hausawa na cewa duk wanda ka ga yayi zagi a kasuwa ya san da wa yake tsakani ga Allah. Iya kokarin da muke ta yi domin mu ga cewa an hana caku da ƙarya da gaskiya cikin wani al'amari kamar yadda muka san cewa shiryayyen al'amari ne an tsara shi ne kuma mun gano kuma za mu iya abin da za mu iya yi domin ganin mun dakile wannan barna da ake kokarin shigo mana da shi shine fada tsakanin Fulani da Hausawa. Abu biyu ne ake so a cimma riba akai shine na farko a hada Fulani da Hausawa fada kaga na farko kabilanci ta tabbata. Na biyu
shine kokarin gurbata tarihin Shehu Usman dan Fodiyo, wanda maganganu wannan bawan Allah duk da kasantuwan bai faɗa da wa yake ba, amma akwai bukatan wannan bawan Allah ya fito da abin da ke ransa. Idan kuma bai fito da abin ke ransa ba, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah zai fitar da abin da yake ranku da kanshi. So idan baya so a zarge sa, to bai kamata ya magana sa a dunkula ba da suwa yake, kamar yadda ya faɗa maganganu biyu yayi. A cikin su ya kawo na farko su ba Saramon Gaya, su Goburawa ba ɗan ta'adda bane, mayaka ne. Su waɗanda suke ta'addanci sun san ina suka garu ta'addancin su, ya kamata ya faɗa mana suwaye, saboda gudun kar wani ya zarge ka da abin da ba haka ba ko ba haka ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana faɗa wata magana, yana cewa ba daidai bane kai mu mutum mummunan zato, to amma kai kuma kar ka bada kofar da za a munana maka zato. Wannan yana daga cikin maganar Sayyidina Umar. A takaice kaga anan galibi mutane masu yawa sun bada maganganun cewa maganan nan da yake yana nufin maganganu da ake yadawa ga wata maganan jingina ta'addanci ga Shehu Usman dan Fodiyo, wannan magana kaman yana goyon bayan su ne a takaice. To amma zan yi mamaki aka wani sarki yau da yake goyon bayan maganganun mashirmanta marasa ilimi da ba su karanta asalin tarihi ba, ko kuma a'a san karanta suke kokarin gurbata abin. Alhamdulillah da nimar da Allah ya mana, tun lokacin da Shehu Usman ya kafa daular Islam a wannan ƙasa, tarihi ya shaida kuma ya rubuta da abin da ya faru. Kuma kafin wayannan su farga mun riga mu karatu, da ba su farga ba, da kafin a ce mu taso mu karatu ne, da sun gurbata tarihin Shehu Usman kafin a ce mu matasa mun taso mun karanta wannan abubuwa. So a takaice kaga za mu iya cewa wayanda suke so su gurbata jihadin dan Fodiyo da daular da dan Fodiyo ya kafa, to sun makara. Wallahi ba za ku iya ba, har abada muna ga muku wannan, wallahi tallahi. A takaice maganganu da ake so a danganta cewa wayannan fulanin sun taso suna so suna ta'addanci, abinda ake danganta sai a kokarin dangantawa zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo. Na farko dai su fulanin nan ba su taba danganta kansu zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo ba, ɗaya kenan. Na biyu, shi kanshi Usman dan Fodiyo da wanda ya je karanta tarihinsa, ka je karanta Tazyinul Warqa, zan karanto wasu maganganu a ciki, sannan ka nemi littafi mai suna Mukhtasaru Tarikh Hayat Sheikh Usman bin Fodi, ka duba ka gani. Wannan littafi ne wanda zai taimake ka wajen sanin waye dan Fodiyo. Ku nemi littafin nan a kasuwa za ku same shi. Na samu wannan littafin ta hannun Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna da ke jihar Kaduna, Allah ya saka masa alkhairi. So ya raba wa matasa da dama wannan littafin, ni ma ta hannun shi na same shi. Da haka kana iya na mai wannan littafin dan ka san waye Shehu Usmanu dan Fodiyo. Sannan ka karanta littafin Tazyinul Warqat na dan Fodiyo gata. A cikin ne nake so ku fahimci cewa ruwan da ma ke kokarin danganta ta'addanci ko kuma kokarin lalata daular Usmanu, to na farko ba abin mamaki bane, domin galibi mun san masu yin wannan abu. Na farko maguzawan arewa wanda ba su addinin kiristanci, ba su na musulunci. Na biyu kuma kiristocin arewa wanda suke jin Hausa, suke addinin kiristanci da sirki da maguzanci, da suke kokarin su dasa shi a hasken addinin musulunci, saboda sun taso sun ji an ce an kafa daula ta musulunci, su kuma so suke daular musulunci ta rushe daular kiristanci ta kafa a arewa, wanda kuma abu ne wanda mara yiwuwa insha Allah. Har abada kirista ba za su kafa daula a arewa ba insha Allah ta'ala. Muddan muna ci gaba da gwagwarmaya da kuma muna raye, ƴaƴanmu suna ci gaba da gwagwarmaya kamar yadda mu muke yi insha Allah ta'ala, kamar yadda kuma iyayenmu suka yi muka gaje su. A takaice duk wanda ya je karanta littafin nan Tazyinul Warqat zai fahimci cewa akwai wani mataki da aka zo da Shehu Usman dan Fodiyo yayi fama da wato ainihin fulanin ma kansu game da su zo su tsaya su karanci addini, su fahimci addinin musulunci. Tun a lokacin Usman dan Fodiyo fulani suna da rauni wajen su tsaya su fahimci addini, kamar har yanzu za ku ga akwai wannan matsala. Daga fulani sun fi mai da hankali zuwa ga kiwo da harkokinsu ta rayuwar duniya, amma abin da ya shafi karantar addini zaka samu da dama akan bar su a baya. To ba tun yau aka fara ba. Idan da a ce Shehu zuwa ya yaki Hausa ya kafa daula ta Fulani, to da ba zai haka ba, za a hakaito cewa yayi fama da ƴan uwan shi Fulani kamar yadda aka hakaito cikin bayani ba. Zan karanto mana saboda so abin yayi tsayi, wanda yake son jawabin ya koma ya nemi littafin irin wannan bugun shafi na 38. A inda yace thumma lamma ra'aytu akthar al-bilad yati awam wa khawasuhum ila Sheikh Uthman yantafa'una bi mawa'izihi wa yata'addabuna bi adabihi. Yace yayin da naga mafi yawancin mutanen garin da nazo ina wa'azi, yayin da naga mafi yawancin mutanen garin sun wato ainihin da mutanen garin da kuma ya'ti awamu ahliha,
wato mafi yawanci thumma lamma ra'aytu akthar al-biladi ya'ti awamu ahliha, yayin da naga mafi yawancin mutanen garin mafi yawancin su suna tahowa, wato mafi yawancin mutanen garin suna tahowa wa khawassuhum ila Sheikh Usman zuwa wajen Shehu dan Fuhudu yantafi'una bi mawa'idhihi, suna amfana da wa'azinsa, wa yata'addabuna bi adabihi, sannan suna wato ainihin labdatuwa da dabi'unsa masu kyau, da khuluna fi jama'atihi afwajan, suna shiga cikin jama'ansa jama'a. walam ara zalika fi ghalibi qabilatina, sai ce amma fa naga mafi yawancin mutanen Fulani ba sa cikin wannan tawagar da ake zuwa daukan karatu da sauraron wa'azin dan fodiyo. To kaga inan da a ce daula ce ta Fulani aka kafa koyi da ba za su kawo wannan maganan ba. Kaga anan sun soki yan uwansu batun maganar rauni game da addini, yace wa hum aula bi zalika, yayin da kuma su suka fi cancanta su wato ainihin karbi wannan karantawa ta Shehu Usmanu tun da ba Fulatani. Yace nazamtu qasidatan ha'iyatan sammaituha risalata an-nasaih, sai daga nan ne kuma sai na wato ainihin tsara wata kabila na sanya mata risala, wato sako ne na nasihohi, wa arsaltuha ilaihim, sai na tura wa kabilar Fulani li yata'ammalu ma fiha, dan su lura da abin da ke cikin sa, wal yusari'u ila nasri dinillahi ta'ala, su taho zuzu su taimaka wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin tazinul raqat. Daga nan sai kawo baitin da ya kace daribtu fa ashjani tuyur qawabihu wa farrahani min hal guyuthu, yace rawaihu wa khawwafani aidan dhiyabu bawalihum wa amanani min hadhiba'u sawanihu لقول النبي لا تزال جماعة على الحق منا أو يجيء مغاره. يجي على أبلغا عني لحي رسالة تعيها رجال أو نساء صواله، يجي لعالم أو طالب علم رائم لإظهار الدين الله فيه يناسه، أقول له قم ودع للدين دعوة تجيبها عوام أو خواص جهاجه، ولا تخشى في إظهار دين محمد بقولة قال تأتسي قناته، ولا تخشى تذيبا وإنكار جاهل وخزها جهول دل والحق صابه، وغيبة حماز ودقن مشاهن يسائده من للأوائد راكي، وليس لما تبني يد الله هادم وليس لأمر الله إن جاء الداره. تو أتكيتش أنا وجن إذن كدوبا so nan ya soki kabilar su Fulani batun rauni game da addini, a inda kuma ya yaba wa kabilar da ba Fulani ba, kabilar Hausawa, yadda suka karɓi Usmanu Fafuriyo hannu bibbiyu aka zo aka addini, aka cincida addini yayi gaba. So duk wanda ya je karanta wannan baitin ya bi ma'anoninsu da kyau zai fahimci inda aka dosa akan daular Usman. Da kaga yanzu batun ya zo bata lokaci zo yana gaya maka maganganun banza, yana ce maka wa daular Fulani aka kafa ba, to kun makara. Kuma wallahi na rantse muku da Allah, yadda kuka bude wannan kofar ta yakan wannan daular, na rantse da Allah muku mun bude kofar mai muku na martani kenan, har sai bakin ku ya shiru, ba ku da bakin magana. Faruwan abin da ya faru a gobe na kashe sarkin gobe dalili ne da yake ƙara bude wata kofa da muke kokarin a bude, da ake kokarin a rufe ta, wasu suke kokarin kuma su bude ta. To amma mun sani mas'ala ce ta karatu, duk wanda yake ganin cewa yana da wata dalilai da yake ganin ya koshi, to duk abin da zaka kawo kan cewa to mu mun kawo a rubuce, kai ka kawo naka. Magana ce ta fata baki kuma ba za ta wadata ba, saboda kowa ma zai iya shata ya fada, amma mu mun kawo su dalili ya tabbatar ga abin da dan fodiyo yayi. Kaddara ko dan fodiyo bai kafa daula ba, muna zaune lafiya misali da Fulani, Allah ya haramta mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana kabilanci, saboda Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban, sai ce wa qaba'ila lita'arafu, sai Allah ya ce inna akramakum indallahi, sai ce ataqakum. Kaga anan wajen yana nuna mana cewa ko shakka babu, wato wanda yafi kowa tsoron Allah shine wanda yafi tsoron Allah a cikin ku. Babu walbatan maganan ba Fulatani ko Nyamuru ko kuma Bahaushe ko na makamancin wannan, magana ce ta addini, kuma addinin mu yana gaba da komai. Da haka duk mutanen da ke kokarin hada amfana da Fulani, ku sani addinin mu yana gaba da kabilancin mu. Ku da kuke ganin kabilanci shine rayuwar ku, je ku ta rikewa, amma mu addini shine gaba. Ba muna cewa kuma wayannan Fulanin ba su da laifi bane, akwai masu laifi a cikin su, kamar yadda akwai yan ta'adda cikin Hausawa, a Fulani akwai yan ta'adda kuma cikin kowace kabila. Sai dai illa iyaka akwai wanda suka shahara da abubuwan da ba haka aka so ya kasance ba. To duk wanda ya karanta wannan abin zai fahimci cewa wata makirci ne aka mulmulo ta, ko kuma muna daidai da ba sa amsa game da abin da su suke shirin yi. Muna fata an fahimci wannan abin da kyau. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ƙara faɗa mana cikin hadisi cewa dukkanin wanda suka fito suna yakan junansu, idan suna yaki ne akan kabilanci, Annabi ce dukkan su yan wuta ne. Da haka ba za mu saba magana manzon Allah ba, mu dauki maganganun jahilai wawaye ba su san tarihi ba su suna gurbata mana addini da kuma daular da ta kafa ƙasar Hausa.
dan haka muna fata wata rana wannan daula za ta dawo insha Allah ta'ala, ko da kun ki ko kun so daular Usmaniya in Allah ya da sai ta dawo ta tsaya a yankin arewa. Allah muna fata ya taimake mu, ya tsare mana wato ainihin imanin mu, ya kare mu, ya kare wannan ƙasa, ya zauna da mu lafiya. Muna ƙara addu'a Allah ya ji ƙasar sarki gobe, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da yake faruwa a yankin arewa. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.